Ça va, bon. Oui. C'est Regional Minister. Information Minister. MPs. Imame Jamal. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وطن أزمنجا وطن أربركا وطن جرما لي تبروكم كوالوكا ونمونا نام إن هذا بكاتا تنزوس دانس أهلا إبيا وإن يسكي تند شيخ مصطفى ياتري منا يين إلكشن 2008-2012-2016 muna yawo mun Ramadan haka din da ya ce muna yawo tana duka masarautaiya muna shiga muna roƙon Allah kuma mun sani da mansarauta da Allah kare ni da ba in Allah bai bayar ba ka sa mun shi muna roƙo muna roƙo 2016 2012 2020 na shiga gida square sai 2016 na shiga gida ke mun magana da ke yi addu'a ka bani da ake bani ka bar hankalin ka kwanta in sha Allah zai kai za ka yi bari na haka da ya bar zai bar hankalin ka kwanta ke gina zan yi bari zai gode ba gode Allah gaskiya kuwa mun yi bota mun tare Allah ya ji rokonmu Allah ya ji rokonmu na gode kwarai na gode sai na ce a'a hanyar da na bi har na zo na zama vice president lokacin azurin bayati wannan hanya ne zan bi yi magodiya ba ce ce na gode na gode Allah ya ka da alheri Allah ya ka da alheri insha Allah na gode abubu don sai ni na zo yau da ana so in saura da laifin gan zo tafsir amma an kira ne a fara so na ke na zo lokacin da godi mata godiya but in sai ko kuma dama gaskiya kun ba da na fufuwa to sarwata amma sai mu duka mu sanye shi yi a Amerika akwai abubuwa da yawa muna so mu yi sai kawo amfani shafe matuka amma abinda kana so ka yi in Allah bai baka hanya ba baka iya kai don shi ne muna so mu roƙo ku yi addu'a ku kai ku yi addu'a ku ba na nafufuwa da ku yi addu'a ku ba ni ku yi addu'a ku ba ka san gani sai mu samu zaman lafiya gani sai mu yi aikin nan sai aikin nan amfani ce in shafi kowa duka na gode kwarai jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.